you see? Just they do me for body. Wani irin babu ne ba, ku ne na shawo da mota sai in ganka a wango kuna shaye-shaye har sigar ta ba komai kuna sha. Ni kun yana neman yanzu kuna so. Sai alani ko ni na gama karatu na ne. Ba ne ci gaba da karatu. Shi ne so da taimaka masa. Sama ni yanzu yaro kawai ina da shi ba daya. Wai sun zo ne neman aiki. Ina da wani opportunity kai nake son kawai in ba sun na samu mishi aiki na albisi ba wani jira da aiki ba. Ya karan bantin shi komai nashi ya kare da alƙali. A gane to sabili da gaskiya yanzu na gane cewa kuma tun canda na so in samu kwata dama to kuma na kana mishi ba zai ba. Ni gaskiya bai kamata ku zama kamar da suke yin shaye-shaye gaskiya. Kuma za a wuce jin kaga suna ta mutum ya ci ne kwaci. Okay su ne ba? Kun gane saboda gaskiya ana ne kuma ana jin magana sosai. Yin magana ina ɗaukar. Dan baba ya za a yi. Ba da kuwa za mu yi da kai a hanya. Kuma Allah ya haɗa ka da ni. Okay zan faɗa. Allah ya haɗa ka da ni. Kana da ni kakka da mu. Okay yar wani. Kana da ni. Insha Allah kun bane maka ba kuma ba zai baka ka je inda malam Abdullahi ya masa cewa ya zo an ji magana sai same sa ya kuma bismillah da shi iska ne dama su ne wannan a gani a cikin dankalin suna shasha kuma su suna neman aiki gare ni amma wannan abu mutane ba su da hankali ba komai ashe su ne ma wanda suna kwashi suna kwashin waya a city suna kwashin waya a cikin unguwa talauci ya musu yawa kuma an ka ga yaron da na aika ma abu ba laifi kai baka da hankali ne Wannan magana zaka ce me ba okay baka da hankali ni zaka nuna ma yalo ka san kowa ne zaka san waya ga mu wallahi zan je in kai ka cika ni da Allah ka san kowa ne ba ka san waya ga mu zaka san waya kace ba ka tura wanda zai san ma duk dare ka jasi ya billahi allazi la ilaha illa huwa ni baro sai ka shi mai hada kaya an kwace kai mu aka jiya zan nuna kowa ne ka nuna mu ka damu ba wannan bane ba an ce ka je ka gani mu zaka tare su wallahi Allah wallahi mun fi da mutunci mun je wajen shi neman taimako amma ya taimaka mana wai sai dai wai ya ba mu 1000 din shege ya Allah na ya taimaka 1000 ko biyo wata za ta yi shege shani da kuɗi da Allah na tuba minti bai ma mun gama da 1000 gaskiya wanzu na duka bin da ya mana amma ina assalamu alaikum dan aboki ne ku taimake ni wallahi ina waya ne ko sai zo an shi waya wallahi ana waya ku taimake ni ba ka manta da irin walakancin da kai mana ku yi hakuri mu ba za mu ba za mu taimake ba za mu taimake okay ba ku taimake ba ai da ni ba mutum ne fa ba alaji kuma wane ne kowa turu ma alaji mu ba za mu taimaka mu ba kara gaba ko kai kara gaba ba za mu taimaka mu ba ba ku taimake ni ba za mu kara gaba ba za a taimake ka me fara wannan ko abu ba